Labari na 70. Rayuwar duniya. Wani mutum ne yake tafiya a tsakiyar dokar daji, inda babu ɗan adam, babu samatarsa. Yana cikin matsanancin hali na jin yunwa da ƙishirwa. Ana haka sai ga zaki a gabansa. Ya juya ya zura da gudu. Zaki kuwa ya ce, da wa Allah ya haɗa ni ba da kai ba. Suka ta tsalar gudu har sai da suka zo wurin wata rijiya. Mutumin nan bai san da ita ba. Kwatsam sai ya fada a cikinta. Kafin ya kai ƙasar rijiyar sai ya yi sa'a ya samu wata jijiyar bishiya da ke jikin rijiyar ya riƙe ta. Shi bai kai ƙasa ba kuma bai fito ba. Da ya sunkuya kansa ƙasa sai ya ga wani ƙatoton maciji ya buɗe baki yana hamma yana ciccika yana huci. Ya sake ɗaga kansa sama ya ga zakin nan yana tsaye a kan rijiya yana dakonsa. Ya kalli jijiyar da yake riƙe da ita sai ya ga wasu ɓeraye guda biyu fari da baƙi suna ta faman cin jijiyar. Ya juya hannunsa na dama sai ya ga wani rami a cike da sakar zuma. Gashi kuwa dama a cikin tsananin yunwa yake. Sai ya ɗauki hannunsa na dama ya riƙa lakatar zuman nan yana sha yana jin daɗi har ya manta halin da yake ciki. Kafin ya ankara ɓerayen nan biyu sun cinye jijiyar nan. Kwatsam sai ya faɗa a cikin zurfin rijiya, ba a ƙara jin labarinsa ba. Darasi: kowane ɗan adam yana cikin irin wannan hali. Zaki da yake bin sa shine mala'ikan mutuwa. Macijin da yake rijiya kuwa shine kabari wanda yake dakon isowar mutum a kowane lokaci. Berayen nan biyu kuwa fari da baki su ne dare da rana, waɗanda kullum suka shuɗa sai sun cinye jijiyar da muke riƙe da ita, wato kwanukan rayuwarmu. Wannan zumar da yake sha ita ce daɗin duniya mai ɗauke hankali daga mutuwa da kwanciyar kabari.